Babbar magana, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya aiko saƙo zuwa ga Ibrahim Shahrukh. Babbar magana mai cike da abin mamaki ko a ce al'ajabi, wani muhimmin al'amari ne wanda ba kasafai yafe faruwa ba, sai kuma gashi yanzu ya faru, kuma akan ɗan Kannywood wanda yake mashirin fina-finai ne a masana'antar. Sannan kuma MC ne shi wanda ake gayyatarsa zuwa gidajen biki, yana zuwa yana sa kiɗa, mata kuma su raƙashe su cashe. To yanzu dai abin da ke faruwa shine, shi dai wannan mashirin fina-finai a masana'antar ta Kannywood, sannan kuma MC mai saka kiɗa a gidajen biki, wato mai suna Malam Ibrahim Shahrukh, ya karɓi wani muhimmin saƙo daga gurin wani bawan Allah. Kuma shi wannan bawan Allah ya ce, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ne ya bashi wannan saƙo ya kawo wa Ibrahim Shahrukh. Tabɗijan, babbar magana. To dai wannan bawan Allah da yake cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya aiko sa zuwa gurin Ibrahim Shahrukh, ya ce ba ma sau ɗaya yi mafarki da annabin ya aiko sa ba, ya yi mafarki da annabi sallallahu Alaihi wasallam har sau 3, kuma annabin yana bashi saƙon zuwa ga Ibrahim Shahrukh, inda mutumin ya rantsuwa irin ta ɗan musulmi har ga Allah cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Bari dai ku ji saƙon kai tsaye daga bakin bawan Allah wanda ya ce annabi ya aiko shi zuwa gurin Ibrahim Shahrukh. Sunana Sharif Mustapha daga Lafiya Nasarawa State. Ni ne wanda manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya aiko ni wajen Sayyidi Ibrahim wanda ake walakani da MC na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Wannan suna alhamdulillah. Na ga manzo Allah a cikin barci na har sau 3. Manzo Allah ya aiko ni wajen Sayyidi Ibrahim ya ce in tashi in tafi in gaishe shi in ji manzon Allah. Manzo Allah sallallahu ya ce mani Sidi wannan masoyina ne, duk inda yake ina tare da shi, kuma ni ne dafa'in shi, ni ne jalabin shi. Billahi azim, billahi azim, billahi azim. Na ga manzon Allah ya mashi gata, ya shigar da shi gurare ya kai guri 8 wanda suna shiga shi da manzo Allah su biyu sai kuma su fita gurin su. Idan suka shiga su biyu sai su fita su. Wanda ya kama hannun shi sai da Ibrahim yana kuka kamar zai rungumi manzon Allah. Shi ko sayyidina Rasulullah ya kama hannun sayyidi Ibrahim ya daki bayan shi haka yake cewa sayyidi Ibrahim kai hakuri kai shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dauki wani ruwa a cikin wata farar tasa, sai ya zuba a cikin wannan ruwa a cikin wannan tasa. Sai ya ce sai da Ibrahim buɗe bakin ka, sai da Ibrahim ya buɗe bakin shi yana shan wannan ruwa, haske yana fita jikin sai da Ibrahim, yana fita ta ƙasa yana fita ta sama. Sai ya ce mun Sidi ka san me dalilin haka? Sai ya ce na ce a ya Rasulullahi. Sai ya ce wannan shine dafa'i, ni ne dafa'in shi kuma ni ne jalabin shi. Wannan dafa'i ne da jalabi yake shiga jikin Sayyidi Ibrahim. Saboda haka ka tashi ka je ka same shi ka gaida shi ka ce ni ne na gaishe shi. Dukkan hidimar da yake na gani kuma ina karba. In ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma na tashi daga garin Lafiya Nasarawa State, na zo yau ranar Alhamis, na zo na samu Sayyidi Ibrahim kuma alhamdulillah yadda ya karbe mu da girmamawa. Wannan shine nuna mana lallai shi hakikanin cikakken masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan Ibrahim Shahrukh ya karbi wannan sako daga gurin wannan bawan Allah, shi ma yayi nashi furcin. Ibrahim Shahrukh ya ce ko da rantsuwar da wannan bawan Allah yayi wanda annabi ya aiko, ya kamata kowa ya yadda, domin ko ba yanda za a yi zo irin wannan rantsuwar kuma akan ƙarya, sannan kuma ƙaryan ma a ce yayi ta ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai hankali ba yanda za a yi aikata haka. Don haka Ibrahim Shahrukh ya buƙaci mutane su gamsu da abin da wannan bawan Allah ya faɗa ko da rantsuwar da yayi. Bari ku ji sautin muryar Ibrahim Shahrukh a lokacin da yake wannan furci. Wani zai gani ko don wani abu ne ko don kasar rayuwa ko wanda zai fassara, amma shi rantsuwar da ya muku ya kamata ku tabbatar dan Allah ya kuma ba don wani abu ba. Kuma da mu abin da muke tantance ne tana mun san halayyar dan adam, na ce duk abin da nake ban yi dan kaina ba, ban yi dan iyayena ba, ban yi dan burge wata ba, ban yi dan burge wata ko wani ba, duk abin da nayi na sadaukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Shahrukh ne ƙara da cewa wannan mafarkin da wannan bawan Allah yayi ba fa shine karo na farko ba. Akalla mutane daban-daban har mutum 5 daga gurare daban-daban duk sun yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin ya aiko su gurin shi. Bari ku ji ita ma wannan maganar daga bakin Ibrahim Shahrukh. To wannan kyakkyawan zato da ake mun da mafarkai shine na akwai wanda ya a Maiduguri, akwai wanda ya a Kano, akwai wacce ta yi a Kano, sannan akwai wanda ya a Azare, yanzu kuma ga na Lafiya ya zo. To na gode Allah saka da alheri, kaga mutum 5 kenan
mutum 5 ke da suke da wani mafarkin wanda ni na gaya muku mafarkin da na yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Ibrahim Sharukan dai saboda ya san halin mutane da fassare-fassare da kuma faɗe-faɗe iri daban-daban. Don haka ya yi wata rantsuwa mai ƙarfin gaske cewa duk abin da yake faɗa idan ƙarya yake, Allah kar ya sada shi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan babbar maganar bari ku ji ta daga bakin shi. In ƙarya nake Allah kar ka sada ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da aure na lokacin da zan yi aure na yi mafarki da manzon Allah, na je kabarinsa na sa hannu ya ce Ibrahim zuro hannunka cikin kabarin, cikin wannan raga lokacin ban taɓa zuwa Madina ba, ina ganin Madina na je na yi mafarkin nan ya ce zuro hannunka cikin kabarina, na zira hannuna cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi daga nan na farka, bacin na farka bai wuce wata ɗaya ba aka yi aure na, wallahi ban sanya aka yi na biya kuɗin Madina, ko a yanzu ban sanya aka yi kuɗin tafiya ta Saudiya na farko ba. Ina zuwa rauda ne assalatu wassalamu alaikum ya rasulullah, assalatu wassalamu alaikum ya nabiyullah, da kukana da komai ne assalatu wassalamu alaikum ya rasulullah ne ta annabi sallama. Daga baya na gaishe da sahabban sa sayyidina Abubakar da sayyidina Umar. Ina zuwa dade wannan gurin lokacin ba wannan karban bane gwanda din nan, lokacin gini ne, sai na dora duwawuna akan wannan ginin kawai sai na zara hannuna cikin karban. Irin masu kula da kabarin ma'aiki da mun mutum biyu ne suna an zirga ɗayan ya gani ya ce Muhammad cire hannunka haram ya na cire hannuna. Bacin na cire hannuna kawai na sallama da ƙarshe na fita yana je ƙarƙashin Ridatul Janna mun bari he na sallah raka'a biyu. Ina yin sallah raka'a biyu kawai ba sai Allah tana min wannan mafarkin da ne da ma'aiki ba. Sai kuka sannan las wannan tun daga wannan umar Allah yake yi wacce nake zuwa umar gashi da ma'aiki. Ban isa ba Allah ya kai ni babban buri na kenan duk duniya in komai na zai ƙara in je gurin ziyarar ma'aiki. Ƙarshe wannan umar da na yi wallahi ne mafarkin na ƙara tabbatarwa duk al'amarin da Allah ya faɗa a kabari wallahi gaskiya ne. Shi ma an ban yi mafarkin nan ba Allah karka sa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na yi mafarki a kabari na zo ta ni'imar da ban taɓa ji ba a rayuwa ta haka ne mafarki. Mun da daga sallah asuba na kwanta ina kwanciya kawai sai wannan mafarkin. Ina fara wannan mafarkin na shiga wannan ni'imar da ban taɓa jin irin ta ba, kawai sai yan ɗakin ba suka dawo. Ina jin an buɗe ƙofa na tashi wannan mafarkin. Kawai na tashi ne ta tunanin rayuwa na ta tunanin rayuwa. To kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk abin da kake so da kana tare da shi. Kuma duk lokacin da ka kana son manzon Allah za ga masoya annabi su za su zagaye ka nagari daban-daban ba iya nagarin ka ba. Kauna ce wacce ake yi tsakani da Allah, kuma ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba ni na bai kaina, haka kawai na tsinci kaina a cikin wannan hidimar. Kuma akwai wanda suka taimake ni akan hidimar masoya annabi diwa da na haɗu da su da yawa wanda ba zan iya lissafa sunansu, amma na farko wanda na fara kuwa da shi yasa da a cikin wannan hidimar fadar bege ne, amini na ne sosai. Waƙar farkon mafaɗi tun ban kai haka ban san ma ya za a yi ba, ni na haɗa kuɗin bidiyo, ni ne abinci aka ci, ni na kama guri lokacin guri magwan, na je ne da kwareshin na kira mutane na kaya kujeru na kaya kayan sound ya zo wannan waƙar farkon mafaɗi bidiyo. Ni ya same ya sama masu da hidimar annabi a finafinan mu na ce sai ni an gama tun daga wannan hadarar ta farko, daga nan na shiga hidimar annabi har yanzu nake yi. Lokacin bai isa ma in yi abu to yanzu Allah ya bani dama wallahi ina zama a ce balle da komai ya kare akan hidimar annabi, in yana karewa na yadda ya kare wallahi. To na gode Allah saka da alheri, Allah mai da ku gida lafiya.